Wasu daga cikin manyan sana'o'in Bahaushe shine fatauci, inda mutum yake fita gida wato ƙasar Hausa ya shiga duniya ya sai da wasu kayayyaki ya sau wasu ya dawo gida. Wasu da suka fita su rinƙa yada zango a wasu wurare wanda wuraren nan daga ƙauye har suka ginu suka zama garuruwa, wasu suka zama masarautu kamar yadda muka gani a wasu wurare a Ghana wanda suka zama masarautu tun 1870. Ga wasu hanyoyin da Hausawa suke bi idan sun fita fatauci. Akwai wadda ke tafiya gabas, akwai da ke tafiya arewa, akwai da ke tafiya yamma, akwai kuma wadda ke tafiya kudu. Karamar cikinsu ita ce wadda ta tafi arewa, domin kuwa daga Katsina sai Agadas. Karamar cikinsu ta biyu kuma ita ce wadda ke tafiya kudu, wadda mafi yawanci takan tashi ne daga wuraren Lafiya har zuwa Katsina Ala, ko kuma daga Bauchi har zuwa Wukari, ko kuma daga Birnin Gwari ta tashi ta tafi Yawuri, ta tafi Bidda da dai sauransu. Sai ta biyu mafi girma ita ce wadda take tafiya gabas, domin kuwa ita idan ta tashi mafi yawanci tana tafiya ne ga Zargam, wanda shine tsohon babban birnin daular Borno, ta tafi Bilma. Babbar hanyar kuma ita ce wadda ta tafi yammacin duniya, takan tashi ne daga Katsina ko kuma daga hanyar Birnin Gwari zuwa Yawuri, inda take tafiya wuraren da a yanzu mafi yawanci suke a arewacin Ghana, kuma take sakkowa bar mahaɗar da Hausawa suke zama a nan Salaga da kuma Kumashi, wadda ta tashi daga Kongo ta tafi har zuwa Timbuktu. Wannan hanya kamar yadda kuke gani ita tana da garuruwa da dama a cikinta, kuma akwai zango-zango da yawa wanda al'ummar Hausawa har yanzu ke zaune a wurin suke rayuwa.